billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa da fatan mun wani lafiya. So kamar yadda na yi bayani na ce zan ɗan yi video kamar yadda ake deposit ɗin kuɗi a wannan platform ɗin na withdrawal price. So shine haka. Withdrawal price yana da platform, yana da plan, mana packages da yawa. Akwai fixed product, akwai event product. So zan ɗan yi bayani tunda shi event product bai riga ya zama available ba yanzun nan. So za mu yi bayani akan wannan fixed product wanda ga sunan abun nan ɗin nan, ga shi nan za ku gan shi a nan. So za mu ɗan yi bayani akan shi. Sannan a nan idan kuka duba za ku ga, idan kuka duba nan za ku ga yana da wayansu column guda uku wanda za mu ɗan yi bayani. Idan mutum ya ɗan shigo zai duba nan, zai dai gan plan ɗin da kuma ya suke. Sannan shi wannan platform ɗin yana da wayansu abubuwa nan da nake son ɗan gaya ma 'yan uwa. Yawa kamar wannan shine home, index, sannan wannan revenue, sannan wannan mine. So kowanne yana da amfanin shi. Kamar yanzun nan index yana nan ainihin page ɗin platform ɗin kenan. Sai mu ɗan shigo haka nan revenue. Bayan ka danna revenue ga shi nan income and total revenue da sauransu. Sai mutum ya ɗan za a ga abin da nan yana nuna ma total number na mutanen da kake da shi ne a nan, na mutanen da kake da shi a downline ɗinka. So za mu yi bayani akan su later. Kai tsaye za mu zo inda aka rubuta mine, ma'ana nan kenan. Ma'ana nan kenan. Ga shi nan. So shi kenan bayan mun shiga wurin zai nuna mana wuri kamar haka. Tunda na gaya mana maganar recharge ne dama, sai ka shiga first column inda aka sa recharge. Ga shi nan zan nuna. Ga nan. Sai ka danna kan shi. Yawwa. Bayan ka danna kan shi zai kawo ka wuri kamar haka. So ga shi nan inda ya sa mana ya ce enter amount. Ga shi nan. Ga nan enter amount. Sai ka danna haka. Sai mutum ya sa amount ɗin da yake so. Misali zan yi depositing na, let's say zan yi depositing na 50,000. Kamar haka ga nan na rubuta 50,000. Masha Allah. Yawa ga continuation na video ɗin nan. So sakamakon yanda website ɗin company ɗin yake baya shigowa da wuri. So za ku gani website ɗin yana da abubuwa da yawa. Kamar nan ga shi nan. Zan ɗan yi mana bayani a takaice saboda kun ga yana lokaci. Akwai countdown, kun gan shi na ga nan. Minti ɗaya yake abun nan. Cikin awa ɗaya ake son kai komai ka gama. Kun gani ga nan countdown ɗin yana tafiya. Yanzu ya shigo da ni ya kai kimanin minti 2. Sannan kun gani nan. Kun ga bankin da suka bada Palmpay. Kun gani ko? Sunan bankin kenan. Sannan nan ga sunan da ke jikin account ɗin shine wannan Gideon ɗin nan. Sannan kun gani ga nan Gideon har dai zuwa nan. Daga nan Gideon ga nan dai sunan Iyamuri ne. So sannan sai nan ga account number ɗin nan. Ga nan. Ga account number ɗin nan. Ga shi nan. So abin da za ka yi kawai in ka zo sai ka taɓa kan copy wannan. Sai ka taɓa kan copy ga nan. Kana taɓa kan copy ɗin. Already zai kwashe ma account number ɗin. Sai ka je cikin mobile app ɗinka ka yi transfer. In ka shiga cikin mobile app ɗinka ka yi transfer. Bayan ka yi transfer ga nan kun ga inda ya ce upload file. Ga shi nan. Ga shi nan wannan cycle ɗin. Kun gan shi nan? Yawwa. Sai ka zo bayan ka sun ce upload file sai ka danna nan. Kana danna shi kamar haka. Za ku ga ya shigo da kai cikin gallery na wayanka. Misali kun gana wannan ga nan ya shigo da ni gallery na cikin wayana. Yawwa kun gani ko? So let's assume ga receipt ɗin nan. Bari in ɗan yi viewing ɗin shi. Dama already can na sa 20,000 ne. Kun gani ga nan na tura. Bayan na tura masu kuɗin ga screenshot ɗin nan. Kun gane ko? So sai mu je baya. Sai in je in makin wannan. Kun gani yanzu zan yi makin ɗin shi. Yawwa kun ga nan na riga na yi makin ɗin shi. Ga nan ya yi makin. Sai ka zo nan select. Ga shi nan a sama. Sai mutum ya shigo select. Ga shi nan a sama. Ga nan inda suka sa select.
wani zai dauke ka da direct ya wuce da kai, sai ka danna kan select. Kana danna kan select, kun ga ga yanan ya fara reading, ga yanan yana reading 100%. Kuna ganin ya 100% aka. Ga wani wuri nan a ƙasa inda aka sa confirm, gashi nan sai mutum ya taba shi. Shikenan kana taba confirm din haka, sai ka dan jira shi, sai ka dan jira shi. So bayan yayi confirm, kun gani ya ce submit complete, gashi nan. Kun gani ko? Submit complete. So bayan haka sai ka ce okay. Shikenan sai ka danna okay ɗinka. So bayan ka danna okay, sai mutum ya fita. Sai ka fita kamar haka. Sai ka fita. Bayan ka fita, sai ka koma nan baya. Sai ka sake yin refreshing. Sai ka dan basu kamar minti 5 ko minti 10, sai ka sake dawowa. Sai ka zo ka duba nan mine din nan. Da zaran kudin ya hau, zaka ganshi a wannan wurin inda suka sa recharge. Zaka ga kudin ya hau nan. So bayan ka zo ka danna wurin nan, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yawa, mutanen da suke tambaya na akan yanda ake login. So ga yanan zan dan yi. Abun yana da dan confusion ne. Kun ga nan? Kun gani? Kamar nan ga yanan. Idan mutum zai fara ya cire zeron farko ga yanan. Abun yana da nan confusion ne. So mutum ya cire wannan zero na farko. Already ni nawa ya riga ya saving password. So kun gani? Ga yanan nawa na riga na yi saving password. Mutum ya cire wannan zero na farkon nan shine kawai abin da ke kawo confusion din. Sai ka danna login. Kun gani login successfully, ga yanan yayi. Shikenan ga inda zai kawo ka kai tsaye direct. So in ya kawo ka ga inda in mutum ya riga ya depositing in kudi sun sa mashi, ga yanda zai ganshi kai tsaye nan wurin recharge. In dai mutum bai ganshi nan ba, to it means bai riga ya hau ba. Wannan shine. So bayan mutum ya zo ya zabi plan da zai duba, sai ya danna nan ga yanan kasan ga nan, gashi nan wurin index nan. Wurin index nan ne zaka zabi plan din da zaka yi. Bayan ga plan din, sai mutum ya zabi wanda zai yi. So shikenan sai mutum ya sake komawa nan wurin mining din nan, ga yanan inda nake tabawa dan nan. Yawa. So bayan haka din, in mutum ya ji ya riga ya yi investment din shi, sai mutum ya shigo nan order, gashi nan kan order, sai mutum ya danna shi. Kana danna kan order din, za ka ga abin da kai order ga su nan. Kun ga yanan nawa ya fara tafiya da ranar da ka yi. Da dai ba sa lokaci, amma suna sa ranar da ka yi da kuma ranar da investment ɗinka zai kare. So wannan shine abin da na ce da na yi muna video na part 3. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.